DJ, wai daman nan ki dawo da ɗiban ruwa. To ai na daɗe na zo nan ina neman ki ban ganki ba sai yanzu. Wallahi ban sani ba. DJ kin san ina matuƙar jin daɗin fira da ke, ina matuƙar son ki a zuciyata. Ba na son ga kina wannan irin ɗiban ruwan nan wallahi. To mai al'adar mu ne wannan in ba mu ɗebo ba waye zai ɗebo shi? To yanzu ya maganar soyayyen mu. Saboda ni fa na ƙosa fa mai aure da ke fa. A'a ni babba na ya riga ya mun miji tuntuni. Waye shi? In ya zo nan ya same ka wallahi kuna samun matsala da shi. Ni ina ruwa na da shi. Wannan ba fulatanin da kike gani bai tara komi ba sai tsiya. Haka dai kashe. To me yake da shi? Yana da shanaye. Yana da shanaye Shanu? da gonaki. To wallahi gwanda ki rabu da shi. To kai me kake da shi? Mu kin san mu yan swak ne, kawai soyayya muka iya. Kin gane ai. Mu yan swak ne. Amma kawai ni ina son ki ne. Kawai ki kyale wannan bafulatani din. Kai ya nuna miki wani dukiya ko wani waye kuɗi nashi. Ina mu yan swak ne. DJ? Waye wannan? Saurayinki? Ba ki gaya masa yadda muke da ke ba? To mu ko gindin kargo ne shi ai soyayya ce. Kai, uwar me kawo ka nan? Soyayya. Dawa. Da DJ. Za ka shi ubanka kenan alkur'ani. A wani lokaci, a wani rana ne, kuma a wani wata ne, a wani shekara ne. Yanzu ko dan ubanka. Ba da ni. What?